Yaya haƙuri kuma? Kin fi ƙarfin ki bata ne? Shi kaɗai yakan canza duniya. Kaifa daga ina? Gogaggen ɗan iska ne ni daga nan hakwatanu. Ana ga alama ai tunda kana shan sigari a gidan ubanka. Taska, me sana'anka? A sai abu zai bar hulu a ɗaya a sai babba da lahuru ba hulu. To kaifa? Business. Night club. Ka ce kai ɗan iska ne kenan. All the golden boys. Ai bari ka ji. Kowa ya ga zabuwa da zanen ta ya ganta. Haka ne ko? Ke ma kina biye mai kuje club ko? Wallahi ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake. Ni ka ƙaryata? To me naka? Me naka a cikin wani abu? Dan uwana ne. Haka ma za ki ce ko? Abin da muke yi mun fi kusani da shi kai bare ne zuwa kai don haka ka fita a cikin al'amuran mu. Ke zillaziya, kin fara wuce gona da iri fa. Wani zillaziya. Gara zuli. Wani zillaziya sai ka ce wata yar tsana dan Allah. To ku tsaya. Naga kaman Ayuba ya zo. Sakarai ba Ayuba sunana ba dan gwambo. To dan gombo, kai ɗaya dama ake jira. Ya mutu ne? Ke, dama so kake mutu ko? To yana nan da ransa. Kano ne irin fitinannen tsoho ne da taurare sai ka ce dan kwaikwayo. Naga ai ubanka ne ai. Excuse me. To ke kuma ba sallama za ki shigo kaman wata inyamura. Ni ba inyamura bace ba kada ka kace min inyamura. Ki ciki danku. Wani ne magana ce wannan? Wannan babban yayin ki wani dan kwambo shi ne yake gaya wannan magana? To ta zai ce min inyamura na daga school zai ce min inyamura kan me zai kira ni inyamura ni ba inyamura bace ba. Ku bata daga ganin da yar iskar yarinya ce. Ka ƙara shiga ma ina magana. Yan ana magana yan iska ka sake shiga. A Legas din ma ni zarra ne. Yawwa dan kwambo ka san me nake so da kai? Dan Allah bana so kana ce min dan kakan nan. Gara dan asali ya fi ai. Ka so in ce maka? To na ce dan kaka. Dan kaka na ce dan kaka ne. To ya isa. Kowa ya nitsu ga Alhaji ya zo. Baba sai ka ce rafani? Ina son ku tashi ɗaya bayan ɗaya. Kowa ya faɗa abin da. To kai me kake so a saya ma? Masha Allah. Buri na baba ka saya min sabuwar mashin. Ka ji a tarare. To kai kuma fa? Baba kuɗi nake so zan gina gidan rawa night club matasa. Kefa? Miliyan 5 nake so amma kuma ba na so a tambaye ni me zan da su. A kuɗin banki ne. Ke arziki mazauna. A'a, ki bari ban zo kanki ba. Ke ba yar gida bane, ki bari sai an gama da yan gida. To Ayuba kaifa? Dan kwamma nake. Ko ai wannan Ayuban kai kadai ne kake faɗa shi ai. To, ina jin ka. Miliyan 3 ma ta ishe da sai in koma. Sabon salo. Ni dama Alhaji a daka nake so. Jama'a, kada ku bari a baku labari. Ni ne naku dan asali. Kada ku bari a baku labari. Ka danna subscribing, sa'annan ka danna kararrawa domin samun shirin kwana 90 a duk sati da kuma comedy na kwana 90 duk sati. Bayan comedy na kwana 90 ina yin comedy na gidan Badamasi. Bayan gidan Badamasi akwai comedy na Kannywood. Duka ba wanda bana yi. Please subscribe domin samu duk sati zaka na samu comedy na a sauwaƙe. Nagode sai anjima. Me kake so a yi? A iya bincike na 'yan sanda sun yi bincike an rasa wanda ya ɗauki yarinyar nan. To idan ba mu muka ɗauke ta ba kuma broda ba to waye wannan ya ɗauke ta? Oga, gayen nan da aka kulle ku a police station ta. So nake zargi. Matsala ta da kai kenan. Saba nan ba. Sorry oga. Ko ma yaya ne dai akwai sa hannun wani ɓoyayyen mutum da ba mu sani ba. Ko masu waye suka sace ta oga, ai sun rage mana aiki domin abin kasa yana kan target din mu. To tabbas sun hau target din mu. Tabbas kuɗi ne zai sa su ɗauke yarinyar nan saboda tana da dab da shiga gidan alfandi. Hakika in dai haka ne kuwa to ina son a gano kowaye wannan wanda ya ɗauki yarinyar nan. Me manufar ka na yin haka? Manufar yin haka ina so in ɗora su ne akan su samu kuɗin da ya fi wanda suke tunani.
yin hakan oga kana tunanin ba zai samu shiga komar 'yan sanda ba? Duk abin da zai rusa farin cikin zirar alfindiki na yi shirin ɗaukansa ko ma menene shi. Kina son mu rabu lafiya? Wallahi ina so mu rabu. Me yasa to kike neman Hamisu? Ƙawata Halisa aka sace a gurin bikin kamunta. Kuma Hamisu wada shine bakon fuska da ya je gurin. Daga nan kuma muka neme shi muka rasa. To shine garin neman shi aka ce idan na ganki zan gan shi. Wai baki sunana? Wani tsohon abokin shi ne. Kuma ya ce shi ma rabon da ya gan shi shekara ɗaya kenan. Ya san ni lokacin da muke tare kenan. Yanzu ba kwa tare? Kamar yadda na gaya miki yanzu ba ma tare. Amma har yanzu ina da kun soyayyarsa a cikin zuciyata. Na so Hamisu tun muna makaranta, amma ya gangancin zuwa neman auren ƙawar taki wato Halisa. Ko na yi alƙawarin duk wata macen da ta kusance shi, wallahi sai na ga bayanta. Kenan ki san inda Halisa take? Kin manta matsayinki ne a wurina? Har kina da bakin tambaya? Ka san dai su ne masu kamfanin nan. Bai kamata a ce irin haka na faruwa tsakanin ka da shi ba. Ko? Kwarai kuwa. Okay, ni kuma na mutuncin ba komai bane kenan ko? Ba fa haka nake nufi ba. To me yake nufi? Me yake nufi? Okay, kina so ni in kwanta kaman takalmi kenan ya taka ni ya wuce. Duk yanda ya ga dama ya dani. Saboda shi mai gidanki ne a wajen aiki. Ni ko ban san mutuncin kaina ba. To wallahi ba zan ga miki ni ba zan yadda a zo a wula a mun wannan wulakancin saboda wata ya mace ba. Ka gane ba fa haka nake nufi ba. You know what? Ni zan tafi gida. Kana nufin in sauka maka a mota? To da kike so in tafi gidan? Ai abin bai yi zafi haka ba. To ai mutunci na ake tabawa kina nuna bai dame ki ba. Ni mutunci na za a taka kina nuna bai dame ki ba. To abin da zan ga miki da karshe shine ki zaba kawai a cikin biyu ko kamfanin Alfindiki ko kuma Fakhruddin. Ki zaba guda ɗaya a ciki. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. La ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka bayyana mana halinsa a duk inda take. Ya Allah, ina tawassuli da kyawawan sunayenka tsarkaka. Ya Allah ka tsare ta tsarewarka.
Ya Allah, ka jibinci lamuranmu. Ya Allah ka yata daga sharrin masu cutarwa duk inda suke. Allah ka dafa mana, Allah ka taimake mu, Allah ka bayyana min yariyar na yaran. Ya Allah, ka bayyana mana ita da ranta da kuma lafiya yaran. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أستغيث برحمتك يا أستغيث برحمتك يا أستغيث برحمتك يا ربي برحمتك يا الله الله ما درنا السماء Ya Habiba, me kuma na kuka? Tabawa, ai kuka ya zama dole domin samun yin shi ai rahama ne, barin shi kuma cutuwa ne. Amma kuma yawan zubar da ita za ta iya ta kawo miki damuwa. Idan na adana shi Tabawa, damuwar za ta fi haka yawa. Da izinin Allah, insha Allah, Halisa za ta dawo cikin koshin lafiya. Yaushe za ta dawo? Gobe ko jibi? A kowace daƙiƙa cikin sa rai da dawowa Halisa nake. Amma kuma gashi lokaci sai ƙara ƙurewa yake yi, babu wanda ya san sahihin lokacin da za ta dawo. Sai Allah. Shikenan, kin ga kuma komai tun da kika ce Allah. Da izinin Allah zai shige mana gaba akan zancen lamarin Halisa. Insha Allah. Na yarda da maganar ki Tabawa. Ubangiji Allah ka bayyana ta. Amin. Dan Allah shi zaki bani in tafi gida. Gida kuma? Ai muna nan tare da ke sai mun ga Hamisu wada. Wallahi na fasa ganin shi. Haba kake bani kunya mana. Ke da kika fito mission har kin karaya? Wallahi ba wani mission din da na fito. Taimako ne niyan yi. Kuma ni Maryam ya ce ba ni da kowa sai kanwata. Ita ma kuma ba ta da kowa sai ni. Kuma wallahi Allah kaɗai san halin da take ciki. Ai babu maraya sai rago. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, barista? Na'am. Kai bismillah bana. Kana da sassafe haka a gidan? Ni ne Alhaji, barka da asuba. Na gajiya. Yawa gajiya, jikin naka. Alhamdulillah, alhamdulillah da sauki za a ci. Alhaji jikin naka ne fa sai kana yi kana samun hutu don rashin lafiyar nan ta kana bukata haka. Gaskiya ne barista. Wallahi ina da kokarin ga ina yin haka. Amma wani abun dole sai ka yi da kanka. Especially wannan halin da muke ciki na yanzu. Haka ne Alhaji, amma ka san wani lokaci wani al'amarin sai ana yi ana kawar da kai kan ayyacin mamman tsaya. Haka ne. To ka san wani lokacin in kai kokarin ka ga cewa ka rufe nan sai ka ga can ya bude. Kuma ba wanda yake caza min kai, yake daga min hankali kamar wannan kanwatawa Hauwa. Amma ba laifinta bane. Hauwa bai kamata ta zama matsala a gare ka ba tunda ka karance ta. Sai ka san yadda za ka
bi da ita a hankali. Na san cewa a hankali wani abin za ta zo ta dina. Haka ne barista, na ɗauko hanyar gyaran abin ba dandan tana shigowa gidana ba ne, kuma ba za ka taɓa fahimtar ita Hauwa ba. Wallahi yadda ka san wata birkitacciyar kura, abin da ta ga dama shi za ta yi, ko in ce ma shekararriyar bera sai yawan ɓanna. Amma zan yi maganin abin. Amma Alhaji, garin ƙoƙarin yin maganin abin, kada kuma a je a ɓata alaƙa da ke tsakani. Babu komai, na san da zan biyo abu. Yadda take gani tun ina shekara 3 mahaifiyata ta rasu, na koma hannun kishiyar uwa. Mahaifina ya nuna min soyayya sosai, an na gama secondary school Allah ya karɓi ransa. Ban sake samun soyayya ba sai a gurin Hamisu Wada. Na ɗauka shi zai aure ni, ashe abin ba haka yake ba. Lokaci ɗaya rabu da ni sakamakon zafin kishin da nake nunawa a kansa. Kin gani sai ba, ki haƙuri ki daina kuka. Kowa da irin ƙaddara da Ubangiji ya rubuta mishi. Ba don komai nake yin kuka ba, sai halin da na tsinci kaina a ciki. Ban san wata soyayya ba sai akan mutane biyu. Na farko mahaifina, na biyu Hamisu Wada. Wa zai so ya rasa soyayya ta gaskiya? Mukulla alakar gaskiya, migini mai karko a duniya, kyakkyawan zato musaida a zuciya sannan makauda. Da fatan na sami ku lafiya. Alhamdulillah, daman ina da shirin in kira ka. Allah sarki. Ya ake ciki dangane da maganar Siyama? An ce ko wani dan yakka ne ko? Eh, haka ne. An ce shine yake zuwa. Haka ne. To ya magana take? Gaskiya al'amarin Hauwa ne sai addu'a. Abin ya wuce duk yadda ake tunani. Gaba ɗaya ta tashi hankalin kowa akan maganar Zaidu. Wai kana nufin can ma ta je ta sake ta musu da fitina? Sosai kuwa. A halin da ake cikin zuma ta hana Siyama magana da shi. Ta hana su magana kuma yaran nan suna son junansu. Barista, yanzu na gama gaya ma problem ɗin Hauwa. Ka gani ko? Haƙuri za ka yi Alhaji. Haƙuri? Mu zauna mu zuba mata ido ta dinga haushi tana bin tituna tana zuwa mana da mutunci kamar mahaukacin kare? Ba haka nake ne. Barista, ya kamata mu nuna mata fa mu maza ne. Allah ya ɗora mana nauyi a kanmu wanda ya kamata mu sauki. Zai tambaye mu ya muka kula da iyalanmu, 'yan uwanmu da 'ya'yanmu. Haka ne, amma ni a tunani ya tunda an gano matsalar sai a nemi hanyar da za a bi a sasanta ta. Ba wai a yi fushi ko a nuna ɓacin rai ba, domin nuna ɓacin rai ko fushi zai iya jawowa abin ya sake tabarbarewa, ba zai kawo gyara. Alhaji Hadi, idan ka koma gida ka gaya mata ta tattaro kayanta gaba ɗaya kaf ta dawo gidan nan ta zauna. Shi kuma ka gaya masa ya dinga zuwa nan gun ta zance. Ya so ni zan nuna mata ƙarfin mulki. To shikenan ranka da Hauwa,
Ke ce kika dawo haka? Halin mai gidan ba sai a hankali. Wannan mijin naki akwai dan akuya wallahi. Dan akuya? Ya ta kira shi dan akuya. Kaka ƙara ce masa dan akuya domin ni ina bala'in son miji. To ai halin nashi ne na awaki to me sana'an shi? Dan tata dan waye sai yan sace-sace na agwagi na yan kaji na yan awaki a unguwa. To kin ji ai dan gombo ya naga kana cin dan wake. Ina man kai an ci dan wake a bariki in dawo gidan mahaifina kuma in ci dan wake. To a samu dai a tura shi dai kawai. Ka san Allah ba duka gaba ɗaya dan wake bata mara yake. To dan gombo yasa naga ya ci kake babu tsayawa. Bana ciki da iya shege. Sai dai a ƙara sahi dai a zauna lafiya. Ni dai don Allah mu dawo kan magana mu. Ya za a yi baba ya tashi? Okay. Abun da zai fi kawai a kira likita. Ga ma likitan da ma ya riga ma ya iso. Menene wannan dan tamfarari? To wannan dan tsakon ne likita? Baki ga kafan shi a gwame ba shi ma so yake a. Kai lafiya ta kalau. Ba wanda zai duba. Okay. To me sunanka? Sunana Dr. Kumo. Dr. Uru? Ba Dr. Kuru ba. To ai na ga kafi kama da Dr. Uru ne. Sunana Dr. Kumo. Duk ƙasan nan babu likitan da yake aiki da tsani ni. Dan gombo, ka san abun da nake so da kai ka bari a yi rubutu a bawa Alhaji ya sha. Allah kake Allah ya fi. Dan gombo, ka san abun da nake so da kai ka bari a yi rubutu a bawa Alhaji ya sha. An rubutu sannan ya tahi ba mu kuɗin. Dan Allah ba ma san magana wannan rubutu. Kai dan gombo, ka fiye gaggawa ina za ka je ne ka. Wanda nake so in koma Lagos a raba nawa in koma da abin. To in dai ba a yi rubutun nan ba zai tashi ba. Wallahi banta ina ganin mutuncinka da sai na tuɓe min da. To ma daki, ka ji abun da take. Bawan Allah, rabon da in dariya irin wannan yau shekara 350. Kai kuma ba ƙarya na ce ka mini. Kai, bari gaya ma, mun shiga Ingila mun dawo China. To me damuwa na ni kuma? Taska, tunanin me kake yi? Tunanin duniya nake yi. Zaidu, kaifa. Duniyan nan abar tunani ne. Domin idan ka san yau ba ka san me gobe za ta. Matsala ta da kai Zaidu, ka fiye taƙiya wallahi. Maganar taƙiya wani ya kai ka taƙiya. Ke zillaziya ban saki a magana. In ba za ka ce min zuli ba, ba lalle bane ka mun magana. Tukunna ma me kuke jira ba ku tafi ba? Wallahi muna nan sai ya ba mu za mu banna. Kai kuma wa kake da suna ma? Madaki, ya ake haɗa ku da Allah in dai wannan maganar da kake faɗa har gaskiya ce don magana. Kai, wa ya gaya ma ana haɗa su da Allah? Boka ne fa, ƙaryan aljanu kawai su. Sun ba ƙarya ba ne. Yanzu bawan Allah nan aljanu ne sun fi 300 a kewaye da shi. Wa kun ji ƙaryan ko? Kun ji ƙaryan ko? Kalle ni da kyau bayan da ka iya da. Sabira, ina da magana. Ko menene faɗi? So na kake? Allah ya kiyaye ni in soki? Sweetie na. Nan ci uwarki. Ka bani kunya wallahi sai an canzo ka. Dan gombo, ya naga kana ta leƙe ne yaka ce wani makaho. Makaho? A, ga makaho can a ba. A saman beni ba, kun tafi bariki kun bar taska yana ta wahala. Ai muna takama da gidan ubanmu mu ai. Takama da gidan Abdullahi ya gana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kai kuma daga ina? Mummukin banza, me za ka yi? Ke, kar ki ƙara shiga yin ina magana. Alhaji, ya labarin alƙawarin da ka mana? Alƙawari da kowa ba. Baba ka ji tsoron Allah, ka yi wannan alƙawari ba. Kai ku karba da wannan, ni ba alƙawari da kowa ba. Wallahi miliyan 5. Wallahi Dan gombo, me yayi zafi ne daga kai tagu? Kai dan gombo. Allah kai dai Allah bai halicci mutumin arziki ba. Yawwa. Dai wannan mugun halitta. Dan gombo, ina zuwa. Alhaji, ya batun alƙawarin da kai ne kan naga dan gombo har su ma. Kai Ayuba, tsabagin ido na. Kai mini kage. Haba Alhaji, kai alƙawarin miliyan 5 Yaushe ne wannan alƙawari? Zan ɗauki miliyan 5 na baku. Kun san yadda na samu kuɗi na? Na shiga. Alhaji, ni ba wannan na tambaye ka ba, ka ba su kuɗi kawai. Kai ɗan gombo, kai ya ɗau caji kenan. La. Ya ɗan gombo? Na'am. Ashe ta ba kake sha? Kai ma ɗan iska ne?
Lallai ba kai kaɗai bane ɗan iska. Kin gano wani ɗan iskan kenan? To munafuka, faɗa mana. Ga taska yana ba alhaji. Idan ya zuƙa sai. Kice alhaji ɗan iska ne shi ma. Kun gada min ido. Wani ba gidan ba karya na zo ba. To, ɗan gwambo, nawa alhaji ya muku alƙawari ne kam? Na miliyan 5. Amma da ya dawo a birkicensa sai ya ce ba daga ɗaya ya manta wannan magana. Bai mana wannan alƙawari ba. Shin yana yi ne ko wannan ne na farko? Yana yi ai. Kai, taska ya. Kuma, ya na ganka a nan wajen? Ina da dala. Okay, Your Excellency ya fara sakar ma kuɗi ko? Sun zai fara sakar min ne? Dil ne da wani don na samu kuɗi. Are you serious? Seriously. Don. Okay. Salma, daga ina kike? Daga ziyara nake. Na san daga ziyara kike amma ina kika je ki? Wallahi na je gidan rediyo gun Sahabi. Ke kan ba an raba ku da Sahabi bane kam? Sahabi fa taka ce. Baban Aiman, me ya kawo ka gidan su Hindatu? Baban Aiman ya zo ganin ɗansa Aiman ko ya laifi? Adama, kullum da wannan kake fakewa. Ya kamata ki manta da komai ki zo ku gina sabuwar rayuwa ke da baban Aiman. Mu gina sabuwar rayuwa? Kana tare da waɗanda suka cutar da ɗanka? Okay. Dama an ce da haɗin bakinka a ƙwaƙule idon Aiman ko? What? Yes! Okay, kana nufin ba gaskiya ba ne kenan ko? Wannan har yanzu zargi ne, kuma ba lallai ya zama gaskiya ba. Aibi. Ya naga kana so sa kai me yake faruwa ne? Dan jan kafa da nake yi ne a tsakanin aurenmu da Bintu. Shine nake so a dan mu afuwa. Okay. Bintu, kin ji abin da Ivy. To na ji. To yanzu ina 'yan gudun hijiran suke. Haka nan. In fact, sun tattara nasu ma sun bar gari. Umma ta gaida Asha. Aka sai a can a samu miji. Okay. Haka ma za ki ce ko? To zan sa a dawo da Gimbiya. Baka san yadda zuciyata take ta farfasa idan na ji ka ambaci sunanta ba. Okay. Dan na ce Gimbiya. Kai? Stephanie, me yake faruwa ne kuma naga kina kuka? I tried. Ba zan iya rabuwa da Nasiru ba, zan iya rayuwa ba tare da shi ba. I love Nasiru with all my heart. Okay. Kowa sabon. Malam Rabe, ko kana sane da cewa an sake su Aminu AK? An sako su? Tabbas an sako su. Akwai matsala fa. Kar ka ƙara ambatar mu matsala a nan gurin. Kamai, na ji an ce Adama za ta dawo gidanka, haka ne? Wallahi sai dai wani gidan amma ba wannan. Malam Musa, me ke faruwa ne kam? Yaron wajensa Aminu da ɗan waje na Badaru a raba su babu shi. Eh, na gane kana jin tsoron Aminu AK ko? Malam na ta'ala, ya naga kama hankalinka ya tashi. Lado ya bata, dole hankali na ya tashi mutum ne, amana sa aka kawo waje na. Okay, Rambo, akwai matsala fa. Kaga, ka fito ka mun bayani me yake faruwa ne me a ƙasa. Malam Dalha, me yake faruwa ne kam? Iris ya rage daɗin kowa ya kama da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe.